Makahon so, makahon so, makahon so, makahon so. Sama so wani ƙoshin wahala, wanda yake santa ba shi take dubawa, wanda take so wata yake duba. Makahon so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Musa. Ya ga. Da ma ne maka nake kun kanin su. To. Gani. Babana ne ce in dai ban fito da wanda nake so ba zai aura min duk wanda ya ga dama. Kuma kaga kai kadai nake so, kai nake sa in rayu da shi. To ni ne na a ciki. Ai ce mu kwance ku. Haka ki je ki auren da mahaifin ki zaba miki shefe miki alkhairi. Ni ba ruwana. Kai yakan bai dame ka ba ka da matsala akan haka? Gane matsala ba me dame ni. Kawai ki je ki aure abinda mahaifin ki zaba miki shefe miki zaman lafiya. Kaga Musa, kai ya haƙuri. Dan Allah ka dubai irin matsalar da ka sa ƙawata a ciki. Kuma ka san da Allah wallahi ƙawata tana son ka. Duk wahalar da kake bata duk bata gani ba kuma kaga auren dole za a mata. Ka yi haƙuri don Allah. Kinga shure-shure ba hana mutuwa. Ba zai yiwu in sa ta karya dokan iyayenta ba a kaina. Ta haka ta je Allah ya sa hakan shi fa alkhairi ta auri wanda mahaifinta ya zaba mata. Ƙawata rabu da shi zan yi bu umarni iyayena zan je in auri wanda suka bani. Na gode ki alkhairi. Sama so wani ƙoshin wahala, wanda yake santa. Hello? Kamar murya da sai ba nake ji. Lafiya? Ke faruwa to? Na yi jira ma je shiru na gado jikin sama irin wani yanayi. Me yake faruwa? Me yake faruwa to? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe yau kusan kwana uku ban ga 'yata ba. Ina zaune ina aiki sai a kira ni a waya. Sai na ji tana ihu tana baba in cece ta. Kuma can sai an kashe waya. To amma kai tsawon kwana uku baka ga yarinya ka ba ma baka ɗau wani mataki ba. Wallahi ranka daɗe iya kokari na yi kokari wallahi to shi dai kuma Allah ya zan same ka. Gaskiya baka san mutunci yayan ka ba. Kwana uku a ce baka ga yarinya ka ba ma baka je police station ka yi report ba. Gaskiya ne na yi kuskure. Abin da nake so da kai ka gani ba a kawo ƙara gida. Yanzu zan tura ka police station ka je ka samu kofar bala ku fara rubuta statement da abin da ya faru. Idan ya so in na zo sai mu ci gaba da kai inda aka nura. Na gode Allah ya saka alkhairi zan iya bakin kwari na zan ci. To karka da ka kwantar da hankalinka insha Allah za mu iya bakin gobe. Na gode ba ku. Amma dai gaskiya kai abin da baka ce. Na amsa laifi na wallahi na amsa laifi na. Na amsa laifi. Ba da ma yanzu ka je zan zo office din. Na gode. Ka je yanzu ka same shi. Ba ku me zan je na gode. Allah ya saka Allah ya kiyaye. Makahon so, makahon so. Yarinyar ka ce ana uku baka ganta ba. Kawai kana gida kana kwance sai da ma baka damu da rayuwar su ba. Wannan wace ne rayuwa ce take gidan nan? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda yake
da Allah ta yi yanzu in zan ga ka kada ɗan ɗan cikin gura kai dalla ne zaka ga ma mu tashi mu shiga a bai ke irin ka tashi ka kawo ni nan gurin ni ban ma san inda zan ba a nan gurin kana ta can mu tashi mu shiga ina za mu je kidan yanzu zan ga ka da can me kake ce ne na yanzu da ni da ke ji harka ɗaya ne ke ma kin san ba harka Allah zan yi ba danyen makawo ta ne na a hannunka domin na san halin maza idan muka ji zan bayar na san zuciya tana iya canza a kowane irin lokaci domin maza ba baki bane a guri na in gani a hannu da ke ne wannan na yara ne domin biyan bashi kai ba matsala idan muka ji akwai kuɗi a ɗaki zan zalim bayar Saminu za ka iya zuwa ka mai da ni kaga ya dai sau ina ko ka bai ko ka ba ni fa aikin kuɗi nake duk wanda ya biya ni a cikin ku mai yawa to shi zan zauna yanzu abin da ke so da ke ki sani in dai kuɗi ne da akwai sadaki yanzu kuma ki da mu ka sadakin ka yi alƙawari na alƙawari za mu je to zauna ke kake kai fito mana mu tafi tsohon matsiyaci sai ka gane kuranka ni ne tsohon matsiyacin to yau makahon so makahon so makahon so makahon so san maso wani ƙoshin wahala wanda yake santa kazan su tsirara da su wai bariki suke yi to ni ina nan zaman kuɗi nake yi rayuwar nan kana gani ka duba yadda ake ciki amma jama'a ba sa gudun cutar jama'a rayuwa ce kai ai na ɗaya ma kake lissafi ni idan lissafawa za a yi na nawa an cewa da kuturu alala an ka ni ban san iya adadin cutar da aka yi mun ba saboda kwata-kwata ma ba za ma su lissafu ba kawai kana zaune a bagar za a zo a goga ma kashin kaji a barka da kaka na kayi Assalamu alaikum. Sunana Inspector Bala, shi kuma wannan shi ne Allah isa lafiya to lafiya ba lafiya ba amma alhamdulillah mun zo muna dan wani bincike ne na fatan zaka ba mu haɗin kai insha Allah shi bai fa karfin ba za da Allah wani bawan Allah muke tambaya mai suna Ahmad yana da aboki Aliyu to ai kuma ka san Ahmad din ne da yawa wani Ahmad kenan haka ne amma shi dai Ahmad an gaya mana unguwan nan shi kadai ne aboki Aliyu to shi muke tambaya Ahmad kai ina ga ban ma san shi na gaskiya ne haba koko a dan man dan wallahi zan bayani ya hakuri dan Allah ya hakuri zan yi magana ga mana yayi kana shan kwana da akwai wani gida mai faranda a gidan to da gaban shi akwai wani farin gate to gaban gate din da akwai gida ba filasta kana zuwa nan ne shagonsa a nan shagon yake shikenan ba matsala za mu je amma idan muka je muka tarar ba gurin ka gaya mana ba za mu dawo za mu tafi da kai ofis na da ku tafi da ni kawai shikenan na gode ana zaune za a je a dama bala'i sun sanya ma wani abun ma dai kawai karama ka bar garin nan ka huta aikin gani bari kawai in shiga gida kan masu da sanar da ni a an jima kawai wanda yake santa ba shi take dubawa wanda take so take duba lafiya
kai me nake gani ne can kamar yan sanda kafa ta sha da nijar uba in ba yan bani kudin a daidaita na ba tafiya za da su wallahi shiga mota mu je waya dauta aka mu shiga mota mu je wanda take so wata yake duba makahan so lalle wannan yayi bariki mai tsada mata adan gari ga ma'adan dali sami kalan uwar gudun ya da kanin wani kowa da gudunmawar kawalliya zai ambata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Shegiya. Dama kina nan a gari? Dama kina nan? Yesi, me kike gani? Ya na gari kin wani sussu da kin jajje me? Wallahi wani shege ne ya dauke ni ya kai ni ɗakin sa. Shege iya takunsa ba 'yan sanda suka kama mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fiya kika ga iyayenki? Ƙarya ne musu na ce an sace ni sai jiya ma na koma gida. Shegiya kina nan da halinki kenan har yanzu. To me za a fata kasuwa tana ci. Ai ni ma dai ki bari. Kin san wani tsinanni ana kiran shi da Cisco? To ai shi ma ya haɗa ni ma da shi. Shi ya haɗa ki da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ke ma an shaki kin warki. Ai kuwa ka ne. To yanzu ya ke ganin zamu ne? Ta ina zamu bullo masa? Kwarai haka yake wannan yagar. Ko bikin kawo shawara Cisco ya shigo hannu sai ya ba wa aya zaƙinta. Sai ya bambanta mana tsakuwa da aya. Mu shiga daga cikin baki ko lemu ne. makahan so